الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة الله يا قوم يوم رانا اللحد وتنزل كيدا ندقانا إشرين هجران مي قدم النبي محمد صلى الله عليه وسلم ندى شكرا دبو دداري هدو داربعين دا أكو ya dace da watan jun na da kwana 19 shekaran aifuwan annabi isa alayhi salatu wassalam na da shekara 2022 muna ta da littafin da ake ce mai umdatul ahkam wanda shay abdul gani al maqdisi ya wallafa yana muna bayanin abin da yake ya shafi ibadan mu na yau da kullum har mu kare duniya lafiya muna cikin babi na yanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake salla wancan sati mun karanta hadisin nana Aisha matan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisin da malamma sun kace shine hadisin da yake yayi da mutane bayanin yanda manzon Allah ke salla kowane lokaci shine hadisi na 80 a cikin wannan littafi mun kai magana mun ka kai inda malamma sun ka kara junan su ilimi shine yanda ake zama na salla zama na salla wanda sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi zama ne iri guda biyu akwai al-iftirash sannan akwai at-tawarruk zama biyu ne wanga zama guda biyun ga ya sa malamma sun karawa junan su ilimi Imam Abu Hanifa shine babban malami na fake kafin saura ya ce zaman sallah duka baki daya al-iftirash ake yi shine mutun ya zamna kan kafan shi na hagu sai ya kafa kafan shi na dama zaman sallan duka baki daya yanda ya kamata aiki nan a mazhabin Imam Abu Hanifa zama na biyu shine at-tawarruk shine mutun ya zamna kan duwawun shi na hagu Imam Malik yace kowane zama za a yi cikin salla irin wannan zama ya kamata a yi ra'ayi na uku shine ra'ayi Imam Shafi Imam Shafi ya ce duk zaman da za a yi indai ba zama na sallama bane ya kamata a yi iftirash ne shine mutun ya zamna kan kafan shi na hagu sannan kafan shi na dama sai ya kafa shi haka ya tsaya amma idan ya zamna zama na karshe na sallama sawawun sallaman nan na raka'a guda biyu ne kamar sallan asuba ko raka'a guda uku ne na sallan magriba indai zaman sallama ne to ya kamata a yi zama na tawarruk shine mutun ya zamna kan duwawun shi saboda idan mai sallah ya zo bin sallah yana iya ya gane limami na karshen sallah wanga ra'ayin wa kenan ra'ayin Imam Shafi kenan Imam Ahmad ibn Hanbal yace Imam Shafi ina tare da kai amma shi da wuri daya yace wani wuri yace in sallah raka'a guda biyu ne kamar sallan asuba ba irin wannan zama ya kamata ka zamna ne al-iftirash kamar yanda Imam Abu Hanifa ya fadi shine ka kafa kafanka na dama shi ka zamna kan kafanka na hagu wanga zama guda biyun ga shi ne amma kowane zama kai cikin sallah sallan kanana amma shin kai sallah kamar yanda manzon Allah ya yi zama na uku ne
an ce wal lokaci manzo Allah sallan nafila yake yin shi shine at-tarabbu zama na sarki irin zama haka wanga zama kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi amma wancan sati saboda falkar da jama'a akwai zaman da Imam Malik yace shi mazhabin shi makruhi ne shi mutun ya kafa kafafuwan shi guda biyu shi doki duwa wun shi da zamna kan dugadugan shi guda biyu wannan muna yin shi a cikin sallah Imam Malik yace makruhi ne amma Abdullah ibn Abbas yace manzo Allah na sallah haka nan akan haka mu ajirai Imam Malik nan ga ana fahimta jama'a wanga shine zama na sallah to almajiri kai ne zaka gane irin abinda muke fadi wanga to Imam Abu Hanifa ya kawo dalilan shi da kin da cewa kowani zama da za a yi a cikin sallah iftirash ne shine mutum ka zamna kan kafanka na hagu ka kafa kafanka na dama yanzu zamu je rayin Imam Malik da Imam Malik yace kowani zama kuma za a yi shi kuma ya kamata a zamna kan duwawo ne ka samu nasuwa sosai kowane raka'a to mu ji me Imam Malik ya faɗi wa dalilul malikiyya ma ruwiya an Abdullah ibn Mas'ud anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yajlisu fi wasti as-salat wa fi akhiriha mutawarrikan abda shi na litafin ka kazo shi ba zan tambaye ka irabin shi ya zan tambaye ka mutawarrikan mansubun alal hal rawahu ahmad fi musnadi qala al-haisami wa rijaluhu muwassaqun imam malik ya kafa dalili da hadithin da an kafa mishi daga abdullah ibn mas'ud ya ce annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin rayuwar shi in zai salla yajlisu fi wasti salat yana zama sakiyan salla wa fi akhirha da karshen salla mutawarrikan halin kasancewar shi na zama ne akan duwawun shi akan haka kowane zama mai kuma ya kamata kai ya kamata ka zamna akan duwawunka imam ahmad shi rawato wanga hadisi Imam al-Haisami a cikin Majma'u Zawaid yace wa rijaluhu muwassaqun wa inda yake sun karbi wanga hadisi dukkan su an amince da su amintattu ne idan mutum guda ya zama wasika ana amincewa da shi balle sikatani balle sikat saboda shi hadisin da Imam Malik ya kafa dalili da shi kenan ودليل الشافعية والهنابلة إمام الشافعي دا إمام أحمد بن حنبل مذا بنسو أبن دا سوسن كدوغر أكنشي سنشي أن الأحاديث التي وردت في الافتراش في التشهد برواتها التشهد الأول حيث ورد في البخاري عن أبي حميد الساعدي قوله فإذا جلس في ركعة الأخيرة قدم رجله اليسرى ونصب الأخرى وقعد على مقعدته كون قصود الحديث نسكو إمام شافعي ده إمام أحمد سنكا شيء حديثا ديك يسنزو دكا أشكين إذا متنزي زمنا ya zamna kan kafan shi na hagu da ruwayan dukka baki daya yana magana ne kan zama na farko amma ba zama na karshe ba kun fahimce ni zama na farko kowane zama cikin sallah amma ba na karshe ba me yasa yace saboda hadisin da yake yazo cikin sahih al-bukhari daga abi humaid as-sa'idi yace فإذا جلس في الركعة الأخيرة مزو الله انزي زمان كرشي أشكين صلى قدم رجله اليسرى ينا قبات الد كفنش نهجو منا ينا تور كفنش نهجو يذو قبا ونصب الأخرى
شيء كفا كفا شندامة وجلس وقعد على مقعدتي سي زمنا أكن دوا ويش يبان نجان فانتون قدامكو أيوة قبيل وانا مشكلة بلي أقوداكو ما شاء الله مالا يشي وما ذكره مسلم من حديث عبد الله بن زبير أنه صلى الله عليه وسلم كان يجعل قدمه اليسرى بين فخذه وساكه ويفرش قدمه اليمنى قوان الزمان دبا يشي النبي صلى الله عليه وسلم يكثن شيء إن زمانك شيء يجعل قدمه اليسرى يناسن يكفن شناهه بين فخذه سكان شينش وساكه سانن دا منين مجنجمش سانن ويفرش قدمه اليمنى سي يشنف دا كفنش نا داما ايوا نزاما مغاني كغاني aha irin zaman ga kenan ka gani kun gani ko irin zaman ga kenan so shi yanda manzo Allah yake in ma ya kafa kafan dama ko ko yame ya shimfida shi wanga rai kenan na imamu shafi da imamu ahmad bin hanbal wa fi hadith abi humaid aidan inda abi hatim fi sahihi wa fi hatta idha kanat as-sayyata allati fiha at-taslim أخرج رجله اليسرى وجلس على شكه الأيسر متوركا هروا يو زمن النوكي نيكي ودا منا يند منزون الله صلى الله عليه وسلم يكي يكينا سوش منزون الله إنا زمان يكن دوا ونشي سي يباري إما يزم إما يزم نا كن دوا ونشي يبار كفنشي نا أينين هاو يزوغا وكدا سانشي كفا كفنشي نداما كوكوا ya shinfa da kafan shi na dama walakin wakal ikhtilaf bayna shafi'iyya wal hanabila fi salati allati laysa fiha illa tashahhud al wahid kuma inda mun kafadi sawanin da ya shiga sakanin mazhabin shafi'iyya da mazhabin imam ahmad ibn hanbal shine sallan da yake yana da zama guda ne kawai ayi mai sallama kaman sallan asuba inda sun ka samu sawani kenan in ba kan ba da su sun dace kan abu daya fa shafi'iyya yarawna anna fi at-tawarruk imam shafi'i yana ganin cewa koda raka'a guda biyu ne in dai akwai sallama ya kamata mutun ya zamna ne akan duwawan shi li anna qawlahu fi hadith abi humayd fa idha jalasa fi ar-raka'ati al-akhirah saboda hadisin ya ce idan manzo Allah yayi zama na karshe sallan asuba raka'a biyu zaman karshe kenan kuma zaman karshe kenan ba zaman karshe kenan yace wai wanga maganan ga amun fil julus al akhir kulli ya gama zaman karshe duka sallan raka'a guda biyu ne zaka yi sallam ana fahimta ko da ce bimana da ce kan wanga rayi wanda ma zai yi sallah kaman salatu tasbih salatu tasabi ana yin raka'a biyu a zamna ayi sallama a kuma tashi kuma ayi raka'a guda biyu a zamna ayi sallama kaman yanda imam abu hanifa ya tafi ko ku ayi shi kaman yanda ake yin sallar azhar ko kaman yanda ake yin sallar isha to hakan haka inda ka zamna duka kai sallama amma mazhabin imam shafi ya kamata ka zamna kan me kan duwawanka amma mazhabin imam ahmad ibn hanbal inda raka'a biyu ne za a mai sallama bayan wannan zama za a yi zama ne kan kafa Allah sa ana fahimta na sosai sawawun kana fi salati sunaiya aw ghairiha wanga rai kenan na imam shafi wal hanabila yaquluna inna at-tawarruqa khasun bit tashahhud al akhir min as-salati zatu tashahhudaini imam ahmad ibn hanbal da wayanda ke ra'ayin shi sun ka ce wai zama in dai kan duwawu ne to yake banci sallah ne dake da tayya guda biyu
saboda a bambanta zaman karshe da zama me na farko. Ana fahimta na ko? Aiwa. Wa yarawna anna siyaka hadith Abi Humayd yadullu ala zalik. Yace hadithin da Imam Shafi ya kafa dalili da shin nan in ka lura da shi abin da yake nufi kenan. In manzo Allah ya yi zama zaman karshe ba na akwai zama na farko kenan akwai me na karshe kaga fahimta ko so shi muke ce muku fiki fahimta ne mutum kana da fahimta to kai da wani baku samun tashi hankali ana fahimta ko aiwa لأن ذكر صفة الجلوس في التشهد الأول وقيامه منه ثم ذكر التورك وقصد به التشهد الأخير سو شيوان غشيني فهمت ان امام احمد بن حنبل يكي دشي وعلل ذلك بأن التورك بالصلاة ذات التشهدين ليكون فرقا بين الجلوسين انا زماني كان دواو زمان كرشي سبولا عربا شي دا زمان فرقو اغانا وانغا زمان فرقو كينا اغانا وانغا زمان كرشي كينا كما عند دا زومن كفادي اذا كذو مسلا شي انكا زمان دا اكي شيكا دوو اللي من يندي زمنا كنا اغانا زمان كرشي كينا وانغا شيني ابن دا امام احمد بن حنبل يفادي وإذا كان مفترشا في الأول صار مستعدا للقيام سبوده إذن أموت إن يازمنا زمن فرقو إن يازمنا كان كفنشي هي من تشوينا سوية تاشكما يكار وني سلا أما الثاني فيكون فيه متوركا لأنه مطمئن أما زمان نكرشي يكما تموتين يزمنا كان دوا ونشني سبوده يسامون سوا wanda ke nuna cewa ko yayi sallama ma ya iya sauraka nan yayi tasbihin shi ta mun ya relax a cikin sallan kenan wanga shine maganganun da malumma sun kafadi wanda ke nuna cewa zaman dai guda biyu ne ana fahimta ko aiwa waraja ibn qayyim hadha al-iftirah fi zad al-mi'ad imam ibn qayyim ya rinjayar da wanga rayi wanda imam ahmad ke kai a cikin zadul mi'ad amma imamu shaukani ya bashi martani a cikin nailul autar nailul autar na imamu shaukani ne zadul mi'ad shi kuma na imam ibn al-qayyim ne ana fahimta ko shi nailul autar imamu shaukani din shi'a ne asalin shi amma ana ce mai shi'a zaidiyya shi su da malum mu ahlus sunna ba su da bambanci saboda shine kaga malamin da ya buga littafin ga mutumin saudiya ne amma kaga yana dogara kan shi ko saboda shi a zaidiyya na su fahimta da manzon Allah ya mutu da wanda ya kamata ya zamo khalifa a wurin su shine sayyidina ali amma tunda ya sabai sun dace kaman sayyidina abubakar shi ya fi dacewa to su sun ba kansu hankuri amma da ci za tambaye su da sun ce me kaga mulu su ba mu fada kenan ko ba mu fada kenan shi mun bar fiki yayi me ya shiga wurin fahimta to shi ba fada ana fahimta ko in kana karanta hadisi na musayyin sayyidina ali in baka sa hankali ba shi kake ya fi sayyidina abubakar in ka zo kuma kana karanta hadisi na sayyidina abubakar kuma shi kake ina sayyidina ali to akan haka tunda ya sabai sun dace kan cewa sayyidina abubakar shine wanda yake yafi cancanta ya zamo shine khalifan manzo Allah na farko to shi sun ce samina wa atana tunda sun ce samina wa atana mu da su kuma ba fara Allah ya samu dace wanga shine abinda malum ma sun ka tattauna banda wannan wa afdalu tashahhud tashahhud Abdullah ibn Mas'ud tayyan da yake yafi kowani tayya shine tayyan Abdullah ibn Mas'ud tayyanan daban-daban wa huwa asahuha kuma tayyan Abdullah ibn Mas'ud cikin tahiyoyin gaba daya shine wanda yake yafi inganta walidha faqad ajma al ulama ala ikhtiyarihi
so shi mafi yawancin malumma malumma gabare ma kaman sun tattaru akan sun zabe tayyana Abdullahi ibn Mas'ud in kadam na zakai tayya ya zakai tayya attahiyatu lillah wassalawatu wattayyibat assalamu alayka ayyuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa gashi tahiyya attahiyatu lillah gaisuwa duka ya tabbata ga Allah mana ba wanda ya kamata a gaishe shi ya kai Allah me yasa ya azurta wanda ya ga dama ya talauta wanda ya ga dama ya sa wanda ya ga dama farin ciki ya sa wanda ya ga dama bakin ciki ya daukaka wani ya kaskantar da wani yana yin abin da yake ya ga dama wanga shine wanda yake ya cancanci a gaishe shi fa huwa alladhi adhaka wa abqa wa annahu huwa amata wa ahya ya bar wani yayi dariya gidanku kuna dariya wani yana kuka wani rana su ma suna dariya kuma kuna kuka Allah ke yin wannan ashe ya cancanci boko shine attahiyatu lillah إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها السلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين جيسوهم وأتشين جدن الجنة السلام عليكم نغنيك انشيمك السلام عليكم نغنيك انشيمين السلام عليكم amma ban ganin gidanka ba ka ganin gidana duk lokacin da nake tunanin zan zo gidanka kai ma kana tunanin she za ka zo gidana she mu zo mu ga mu kan hanya she mu ga inda mun ka ga mun ma yafi gidajen mu kuma saboda ka ga gidana ka ce ya gidana yafi naka kyau karin ga gidanka in ce ya gidanka yafi naka kyau attahiyatu lillah dukkan gaisuwa ya tabbata ga Allah kaman da yace alhamdulillahi rabbil alamin dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin tarikai wassalawat dukkan salloli da ake yi ana yin shi ne saboda Allah kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la وبذلك امرت وانا اول المسلمين كچه da su ya kai annabi muhammad inna salati sallana wa nusuki da yankana wa mahyaya rayuwana wa mamati mutuwana lillahi rabbil alamin ina annun allah ne ubangijin tarikai wani bai sai maka wannan abu shede allah in ya kaddara wa tayyibat dukkan dada dan ababa dukkan abu mai sarki ya tabbata ga Allah dukkan abu mai kyau mai sarki to na Allah ne hadisi imam muslim wanda abu hurairah rawaito inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiba Allah mai sarki ne bai karban komai kuma sai dai abu mai sarki sana akwai hadisin Sa'd bin Abi Waqqas inna Allah ta'ala tayyib yuhibbu at-tayyib nazifun yuhibbu an-nazafa jawwadun yuhibbu al-jud Allah kenan mai sarki to shi al-ayan dake can a cikin suratul nur shi yace al-khabisatu lil-khabisin wal-khabisuna lil-khabisat wat-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم الخبيثات ميا غماتا ما تنبنزا
لل خبيثين بوسي كما ده قوة با شي دي مزنبنزا والخبيثون مزنبنزا بوسي كما ده قوة با شي دي لل خبيثات والطيبات سركا كماتا ماتا نكوري للطيبين بوسي كما ده قوة با شي دي كسركا كان مزا والطيبون سركا كم مزا mutanin kurai na maza li tayyibat suma ba wanda yake ya cancance shi da mata na kurai nan ne mun ka samu markazu tayyibin da kuke ganin ga cikin sunan ga mun ka fite shi cikin ayan ga markazu tayyibin sannan muna da halka nan ga ana ce mai halkatu tayyibin sannan muna da makaranta kuma ana ce mai madrasatu tayyibin sannan muna da inda muke magana kuma cikin iska kuma ana cewa me majalisat tayyibin duk wani tayyib muna mai muraba ana faita ko eh wa turahibu li kulli tayyibin wa tayyiba atuhibunaha barakallahu fiikum makarantan tana muraba da dukkan mutumin kirki da mutumin yan kirkiya ko ko mutumin yan kwarai makarantan mu kenan ba yawa ba albarka albarka kasawa shi at-tayyibat kenan ka ta in kana fasara an kana karanta mu ka san malan shi akwai dadi assalamu alayka ayyuhan nabi amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam me yasa amincin Allah ba zai tabbata gare shi ba wanda yake ya zo mutane na cikin duhu ya fite su ai ya kamata amincin Allah ya tabbata gare shi Annabi Isa alayhi wasallam alayya yawma wulidtu wa yawma amutu aha wa yawma ubasa hayya ko aminci Allah ya tabbata gare ni ran da aka haife ni ran da zan mutu ran za ta da ni kuma to she cikin tayya duk wani musulmi shi ya fa wanga assalamu alayka aminci Allah ya tabbata gare ka ayyuhan nabiyyu ya kai annabi Muhammad wa rahmatullahi da rahman Allah saboda naka ce rahma shine tausai saboda Allah ya aika manzon Allah ya zama tausai ne ga duniya baki daya wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin mun aika ka don ka zama tausai ne ga talikai baki daya idan mutum ya koma cikin tarihi ya san kaman lalle zuwan manzon Allah wallahi babban ni'ima ne ana rayuwa ne irin rayuwar dabbobi mai kudi shine mai karfi saboda kan da karfin wannan kudi kana iya ka soke shi da ranar saka ka kwace kudin shi ana rayuwa na dabbobi wanda yake yafi karfin wani shikenan irin yanda ake rayuwa kenan a shagiya a cimushe diya mace ba kowa bane idan an ka mutu an ka bar diya mace ba ta gado ba ta komai ita ba kowa bane bal ma bugu da kare ma abin da yafi muni ma idan baban ka da mata kamar uku guda fudu in baban ka ya mutu sai ka duwa wanda kake so in dai ba ita ta haife ka ba shi kuma ka aure ta wanga kazanta Allah ya ce wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa'i illa ma kad salaf إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا حرمت عليكم إيه أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم و و و و أشهد ما زم الله الرحمن صلى الله عليه وسلم يذو يبر ماتا أنا باس قادو يبر أكسن جرم ماتا تأشي رحمن يقو رند أنك أفي نانا فاتما شهد ما زم الله يذو يدو كيتا كنغا yace hiya rayhanatun ashmuha tulare na kenan da zan ringa shakawa da Allah zai sako da aya cikin suratul shura yace lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha nas yace wanda Allah ke son shi ba shi diya mata ashe Allah baka diya mata nima ne ko to amma kafin musulunci yazo su ba kowa ba sau shi assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi
da rahman Allah wa baraka. Idan an ga ce albarka shine amfani, idan mutum bai da yana tare da ku ba ku cin amfanin shi, bai cin amfanin ku, yana da abin da ya kamata kuma a ci amfanin shi. Ina amfanin zama da ku da yake? Shi jiya na faɗi kan utuba, nace qimatu shay'i bi samarati, darajar abu duka ana duban amfanin abin ne. Idan babbana cikin unguwa shi wani abu bai faruwa ya tashi ya gyara, ina amfanin shi? Idan uba bai iya ba yaran shi tarbiyya, ina amfanin shi? Idan uwa ba ta yi ta ba yaran ta tarbiyya, ina amfanin ta? Idan malami bai iya ya sawatar da yara, ina amfanin shi? Idan sarki na unguwa bai iya ya kula muku komai, ina amfanin shi? Wanga shine aka ce mu albarka. To shi in ka je cikin suratul Maryam nace waj'alni mubarakan aina ma kunt. Annabi Isa yace Allah ka sa in zama mai albarka duk inda zan zauna. Bi mana duk inda zan zauna a ci amfani na, ni ma in ci amfanin mutane. To Allah ya maka albarkar rayuwa kenan. To shi assalamu alaina, bayan an yi da manzon Allah addu'a, shi a zo kuma ce assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata gare mu, mu da muke sallah yanzu haka muke tayya. Wa ala ibadillahi salihin, sannan amincin Allah ya tabbata akan bayin Allah na kwarai. Duk wani bawan Allah na kwarai duk inda yake, to amincin Allah ya tabbata a gare shi. Saboda shi Annabi Ibrahim da yake ya san akwai al'umman Annabi Muhammad sun zo baya, shi roki Allah, Allah ya sanya mai halshi na kwarai shine al'umman manzon Allah su ringa yabon shi. Haka ya zo a cikin surat Shuara, yana roƙon Allah, Allah ya yafe mai laifin shi, ya yafe da uban shi, ya kuma bari waj'al li lisana sidqin fil akhirin, kabar mutanen kirshi na kwarai su ringa yabona. So shi duk lokacin da zaka yabi Annabi Muhammad shi ka yabe shi inda cikin sallah ne, kace Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, shi kace me kama sallaita ala Ibrahim. Mutumin kwarai duka haka ake so ka ba yara tarbiyya, in ba ka nan sun baka addu'a ko ba ka bari? Eh, so shi addu'an da muke yi cikin sallah kenan. Sannan shi kace ashhadu, na shaida Allah ilaha illallah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai dai Allah. Wa ashhadu, kuma na shaida anna Muhammada, lalle Annabi Muhammadu abduhu wa rasulu, bawan Allah ne, ba manzon Allah, manzon bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba diyan Allah bane. Wanga shine tayyan da yake muke yi tayyan farko kenan. Wa ajma'a al-ulama ala mashru'iyyat at-taslim, idan an kai tayya kuma maluma sun ce shi an yi sallama, sannan sallame ya cika. Walakin ikhtalafu hal al-mashru' taslimatan aw taslimatun wahida, amma sun karawa junan su ilimi, sallama biyu ake yi ko dai sallama daya? Wanga duka ana yi ne saboda ya iya cika da kai, kana tayya, kana assalamu alaikum wa rahmatullah, shi iska ya fito tun baka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sallah yayi ko bai yi ba? So shi sallama dai ne ko sallama biyu ne? Shi ya kawo sabanin garuka, shi ka ji abin da suka faɗi. Was sahihu anna al mashru'a taslimatan, abin da yake yafi inganta tayya wai sallama guda biyu ne. Li sihhati ahadithihima, saboda ingancin hadisan da sun ka zo sallama biyu, sallama biyu. Wa dhafi ahadithi taslimat alwahida, hadisin da yake ya ce kuma an yayi sallama guda daya kawai, shi hadisin an ce dhaifi ne. Wa ala fardi sihhati ahadithi taslima, malam ce a kaddara ma, ala fardi a kaddara ma, mu ce hadisin sallama dai ne ya inganta,
فإن أحاديث التسليمتين أتت بزيادة لا تنافى والزيادة من الثقة مقبولة. ما نجي كودا ما أنتي سلمة ديني تو أي سلمة يبو يازو دن يكاو كاري نكارن ديك با إي أقوريه. كما إذا ما لمي إن يكاو أبو با إي أقوريه إن يا إنغانتا تو أنا كربا akan aka sallama guda biyu shine wanda yake yafi inganta. Amma wanda yake na gan cewa ngakai sallama tiya sallama yayi to in yayi iska in yayi sallama daya in yayi iska in ya tashi to sallai shi yayi to amma abin da yake yafi tunda jumhur maruma sun ce sallama biyu ne in kai sallama daya shi iska ya fito abin da yafi je ka saki alwala ka zo kai me ka samu kwanciyar hankali. Ana fahimta ko da ma yuribuka ila ma la yuribuka duk abin da zai barka fita waje baka samu kwanciyar hankali rabu da shi samsam kai abin da zaka samu kwanciyar hankali. Sannan malaki wa ikhtalafu fi wujubi at-taslim idan mutun ya zamna yayi tayya ya kare tayya shi bai ce assalamu alaikum ba salla ya ce ko salla bai cika ba shi ma ka ji abin da fai fa zahabat al hanafiyya ila adam wujubi Abu Hanifa ya ce ba wajibi ne shi an sallama ba ina nufi da ba wajibi bane ma'ana da ka tayya ka kare shi alwallan kai bata to sallan kai ne ya cika wanga ra'ayi bai da karfi sab Abu Hanifa muna respectin ka amma nan ba mu aiki da maganan ka saboda bai kawo mu kwanciyar hankali bai biya mu kuma bukata mustadillina bima akhraja at-tirmidhi sun kafa dalili da hadisin da Imam at-Tirmidhi ya rawaito an Ibn Umar daga Abdullah ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idza rafa'a al-imam ra'sa min as-sajda wa qa'ada thumma ahdasa qabla at-taslim faqad tammat salatu. Allah idhan imam wa Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisi idza rafa'a al-imam ra'sa min as-sajda idhan liman yadakan shi daga sujjada na karshe wa qa'ada sai ya zabna summa ahdasa shay yai kari mana alwallan shi ya bata qabla at-taslim gabanin yayi sallama bi mana ya kare tayya gabanin yayi sallama shi iska ya fito mai fakar tammat salatu sallan shi ya cika wanga hadisi Imam at-Tirmidhi ya rawaito amma hadisin ga akwai magana ciki bari magana ko malamin ya kawo wasdallu bi hadith al-musayyib fi salati so gafa dalili kuma da hadisin wanda yake yazo yana bata sallan shi yazo yayi salla yanda ya ga dama shi yaje ya gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi manzon Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli ji ka ka sake salla hadisin Khallad ibn Rafi kenan ji ka ka sake salla fa innaka lam tusalli bakai sallah ba shi koma cikin masallaci ya saki shi zo kuma ya gaida manzon Allah shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce koma ka je ka saki sallah bakai sallah ba na uku shi ce ya rasulullah in ban da wanga sallah ban yi wani sallah ba shi manzon Allah ce inda za ka sauda haka da baka shiga aljanna ashe abinda baka sani me ya kamata kai fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamu ya kamata a ringa tambaya abinda ba sani ba kar ka zamna don kai musulmi ne kawai kana cikin unguwa wannan bai sa ka aljanna abada musulmai ne guda uku sun ka shigo masallacin annabi Muhammad manzo Allah na zamna yana ba mutane karatu sun kai sallah shi guda shi yazo cikin sabai shi ya zamna shi guda yaje kamar yadda malabi buke zamnin ga shi shi ya zamna shi gudan ya fita
yanzu Allah ya kare ba da karatu sai ce ba za ku bar ba ku labarin mutane uku ga ba ke suka ce mu zo Allah ba mu labarin yake kaga wanda an ka ya shigo yazo ya zamna tare da mun ga ya tara kanshi da jama'a so shigaran tashi alke mu haka za ku tashi cikin gidan aljanna kaga wanda ya zamna nan ganna ya ji kunyan mutane so shi Allah ya ji kunyan ya sa shi wuta shi ma ya shiga aljanna amma kaga wanda ya tafi nan bai son ya tambaya nan to shi mu da shi ba mu gamuwa ko san tashin alkiyama kun ga shine rayuwar mu ka duba abin da muke ciki mana ke sai gumi kawai mutum bai kokari ya gane addinin shi bai kokari ya ringa tambaya shi gaddama da jama'a bai kawai Allah ya sa mu dace to so shi sun kafa hadisi da dai sun kafa dalil da hadisin wanga bawan Allah shi da yazo me manzo Allah yayi lam ya'mur wan nabi sallallahu alaihi wasallam bi taslim manzo Allah ya guda mun yanda ake sallah amma manzo Allah bai ci mai ba bai sallama ba kaga wanga dalilin sun ga me da karfi yo tunda manzo Allah ya guda mun yanda ake sallah duka yake in ka kare kazan da kai me kai tayya shi bai ce kai me ba ai manzo Allah ya san inda kai tayya kai me kai sallama bawan Allah amma fiki kowa da fahimta shi Malam yace ga jawabin da zamu ba Imam Abu Hanifa wa ujib anna hadith Ibn Umar ittafaqa al-Quffaz ala dhafi malum ma duka sun dace hadisin Abdullah Ibn Umar wanda yace idan liman yada kan shi ya kare ya zamna yayi tayya shi alwallai shi ya warware kafin yayi sallaban nan sallar shi cikin nan malum man duka sun dace cewa hadisin nan bai inganta ba ni a da rauni wannan an gama da shi ko to wa qala at-tirmidhi hadha hadithun isnadu laysa bidhaka al-qawi imam at-tirmidhi da kai shi da rawaito hadisi ya ce wanga hadisi da isnadin shi bai da karfi sam to don me za ka fadil da shi ana fahimta ko aiwa amma hadisin musi amma hadisin wanda yake yana ba ta sallan shi ko bai iya sallan nan ba فلا ينافي الوجوب بنون شيء سلم بواجبا ميثا فإن هذا زيادة وهي مقبولة سمود وانغ كاريني دون دام مزو الله ياسا اندي كاي تيا كاي مي كاي سلم سوش اما زو الله بي شيء سلم با بنون شيء سلم با شنان اچكين سلا وزاوى جمهور الصحابة والتابعين malumman sahabai da malumman tabi'ai wa min asabil mazahib ash-shafi'iyya wal hanabila ila al-wujub wayan ga malumman gudu ka sun je kan cewa sallama wajibi ne mustadillina bi idamati an-nabi sallallahu alaihi wasallam la saboda sun kafa dalili cewa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taba yin sallah bai yi sallama ba ya dawwama kai ne kuma ma'a qawlihi da fadi wanda wannan Allah ke cewa sallu kama ra'aytumuni usalli ku yi sallah a wayan da kun ka gani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna sallah sa'annan wai ma sabata inda ashabus sunan sannan saboda hadisin da yake ya tabbata wurin أصحاب السنن أبو داود ترمذي نسائي إمام ابن ماجه وين قال أبو داود عن سني أصحاب السنن سنن الترمذي سنن أبو داود سنن النسائي سنن سنن إمام ابن ماجه سواء كم سو أصحاب السنن سو كم سنن رواية حديثي تحريمها التكبير وتحليلها التسليم abinda ke haramta magana cikin sallah shine kabbara harma wa tahliluha abinda ke walware sallah kuma shine at-taslim shine sallama jama'a an lura da wannan hadisin ko Allah ya samu dace al-hadisul hadi wa thamanun hadisi ne 81 ana abdullah ibn umar radiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حزو منكبيه إذا افتتح الصلاة وإذا كبر للركوع
وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك وقال سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد وكان لا يفعل ذلك في السجود فنجا حديثكما حديث عند إمام البخاري يرويته إمام مسلمكما يرويته حد وإنسما سنك رويته كما لما دقى عبد الله بن عمر Abdullah bin Umar murga mai bayanin shi ko lokacin kuma muna mai maita diyan sayyidina Umar ne babban sahabi ne lokacin da sayyidina Umar zai mutu ina cikin wanda sayyidina Umar yace ya zama shaida azabi wanda yake za su zama khalifa bayan shi amma shi yace kai yana ne ba kanin ciki ina so dai ka zama shaida ne yana ciki sahabi ne mai matukan kamanta sunnan Annabi Muhammad na ce muku ya kai masayi manzo Allah tunda manzo Allah ya ce getin ga kofin ga kubar mamata su ringa shigowa suna sallah bai kara bi wannan getin ba har ya koma zuwa ga Allah saboda sun sunnan shi mutashaddid ne cikin sunna sosai Allah ya kara musu yadda manan da shi da baban shi Sayyidina Umar anna annabiyyu sallallahu alaihi wasallam kana yarfau yadai hazwa mankibai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana daga hannun shi har zuwa mankibai daura da kafadun shi in zai kabbara na daura da kafadun shi kenan idan fataha as-salat idan zai bude sallah mana idan zai fara sallah to shi yana daga hannun shi wanda bai daga hannu ba ruwan mu da shi mu dai sunnan mu ke وَإِذَا كَبَّرَ لِلرُّكُوعِ إِذَا مَنْزُ اللَّهُ ذِي كَبَّرَ يَهِ رُكُوعِ يَنَا كُمَ مِي يَنَا كُمَ دَغَا نُشُ وَرِي نَوْ كِنَا وَرِي بِيُوْ كِنَا وَإِذَا رَفَعَ رَأْسَهُ مِنَ الرُّكُوعِ رَفَعَهُمَا كَذَلِكَ إِذَا ذِي دَغَا كَنْشِ دَغَا رُكُوعِ يَچِ سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَ يَنَا كُمَ مِي دَغَا نُشُ بَا وَرِي أُكُو كِنَا بَا وَقَالَ شَيْءٌ يَچِ سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَ Rabbana walakal hamd idan kace sami Allahu liman hamida Allah ya ji wanda yabe shi Rabbana ya ubangijinmu walakal hamdu yabo ya tabbata gare ka kai ne wanda ya kamata a yabe haka manzo Allah ke wa kana la yaf'alu zalika fi sujud amma idan zai fadi yayi sujuda bai daga hannun shi ba wuri o kira mun ka samu ba to wanga shine sunna na sallah Shimalin ya ce, ikhtilafin ulama, ajma'al ulama wa ala mashru'iyyat raful yadayni inda takbiratul ihram, li tawaturil ahadith fi dhalik, haythu ruwiya an 50 sahabiyya, minhum al-ashratu mubashshiruna bil janna. Jama'a ku ji fa, malan ajida ke fa amana fa. Mala yace malum ma gabadaya sun dace akan cewa daga hannu wurin kabbara har ma na farko an shar'anta addini Annabi Muhammad saboda hadisai da sun kazo tawatur yayyawa kowa sahabi ma ya sani saboda sahabai daidai 50 sun karawaito a cikin 50 nan akwai mutane 10 da anka ba su bushara fin shiga cikin gidan aljanna mutane 10 da anka ba su bushara fin shiga gidan aljannan nan imamu tirmidhi shi ya rawaito hadisin daga abdurrahman ibn auf shi abdurrahman ibn auf shi ma yana cikin wanda anka ba su bushara fin shiga aljanna abdurrahman ibn auf yace manzon allah sallallahu alaihi wasallam yace abubakar fil janna ba dai kiran ba manzo Allah ya fito fawo ana zamne ke ce ya mashara sahaba asharatun fil janna mutane kuma suna aljanna to ko wani bukata a sashi ciki shi manzo Allah ya ce abubakar siddiq fil janna to shi ya fita ciki ke ko an kan shi kwanta wani dubai da wani dubai shi manzo Allah ya ce umar bin khattab fil janna ke ce usman bin affan fil janna shi ce Ali ibn Abi Talib fil janna shi ce Talha ibn Ubaidillah
fil janna. No kena. Syekh Zubair bin Awwam fil janna. Syekh Sa'd bin Abdur Sa'd bin Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf. Syekh Abdurrahman bin Auf fil janna. Syekh Sa'id bin Zaid fil janna. Sa'id bin Zaid fil janna. Syekh Abu Ubayyah bin Jarrah fil janna. No kena. Tara. Takwas kena ko tara. Tara ko. Syekh Sa'd bin Abi Waqqas fil janna. Shikena wande sawa shikena sheka shekari shekarin ga in tahajjudi kenan don kai ma abaka labarin tashi aljanna to wayanga guda goma ga duka su rawaito hadisin cewa manzonzo Allah zai yi sallana daga hannun shi mutane daidai 50 sheka ce kai ba ga wannan hadisi ba wani ke mutum mai mazhabin mazhabi wa ikhtalafa ulama fi rafi yadi inda gairiha amma banda kabbaran harma sauran ne maluma sun kai me sun kai saboda amma na farkon dai ijma'an maluma da kusin me sun tabbatar da shi to shin ka da wani akida daban ba da kai muke ba mu muna magana da wa'anda yake suna tare da mu ne na ahli sunna naga ki ahli sunna kuma da turukun su gabarewa tariqan qadiriyya tariqan shaziliyya tariqan tijaniyya duka suna sa ana cewa me ahli sunna ba wai su daban ne ko daban ba kuma su ne mu daban su daban amma cikin addini mu duka dai ne ana fanta ko amma idan aka ce shi'a to sun yi me sun bambanta sun fahimta su daban su malum wasu da kai wato hadisi su ma daban buhari su daban akwai kafi ko da sauransu sunan su daban ba sai da buhari ba kwata kwata ba sai da muslim da kwata ba to ma an gaje dan dan tijani ya ce maka bai da Buhari ba ya ce kai da Buhari ko Allah sa mu dace so shi ai sawaba ne wurin tada annu amma ba na farko ba shi ke faza ba jumhur sahaba wa tabi'in wa man ba'dahu wa min al-imaman ash-Shafi'i wa Ahmad ila istibab dhalika fi hadhihi as-salasati al-mawadi' al-mazkura fi hadha al-hadith yace da mafi yawancin malaman sahabbai da tabi'ai da wanda sun ka zo bayan su da manyan malama Imam Shafi da Imam Ahmad sun ce an so duk mutum musulmi ya kamata in zai yi sallah ya daga hannun shi in zai rukuye kuma ya daga hannun shi in zai tashi kuma ya daga hannun shi ba wuri uku kenan ba kace wan gari kuma an so sosai a ce mutum bai kamata a ce baka daga hannunka ba قال ابن المديني باب مالمي ني اчки مالم وافقي كما مالمي ني نا امام البخاري هذا الحديث حجه على الخلق وان حديث بن حجه ني اكن دكان وني خليتا ان دي مسلمين ومن سمع فعلي ان يعمل به دو وند يكي ياجي حديثن غا تو يا كماتا يي ايكي دشي وقال ابن القيم روى الرفع عنه صلى الله عليه وسلم في هذه المواطن الثلاثة نهو من 30 نفسا إمام ابن القيم ياتي ورين دغ حنو غدا اوكونغا سابن ده سن كرويتو وانغا حديثي سن كاي متاني 30 كاغا كبر حرما كاي متاني 50 سكاي بي sun karwaito amma wuri uku gaba da ya wanda sun karwaito sun kai mutane nawa 30 ashe ya kamata mu ringa aiki da shi kenan ko wattafaqa ala riwayati ala 10 riwayan ma mutane goma ga ashatun basharuna ga su sun dace don dama su suke gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qala al hakim imam hakim ya ce la na'lamu sunnata la na'lam sunnatan ittafaqa ala riwayati al-khulafa al-arba summa al-ashara man ba'dahu min aqabir as-sahaba ghayra hadhihi sunna duk wanda ke fahimta larwanci ya gane abin da aka fahimta yace wai mu je da muke karatu ji hakim mu da muke karatu fa da muke karatu hadisi ba mu ga wani sunna
wanda yake an dace akan ruwayan shi a ce malumma wai sahaban manzon Allah guda furu halifofin manzon Allah guda furu sun dace akan shi sa'annan guda shida suka karu kansu sun ka zama goma ba mu taɓa samun wani sunnan da an ka samu su goma ga suna kai ya kai wanga sunna ba na daga hannu amma kai wai kai ba gani ba har yanzu wa fi riwayatin an imam ahmad itara al masjid mala yace imam ahmad yace wa riwaya da aka fahimta daga imam ahmad itara al masjid yace imam al masjid ya zadu wanga saboda imam masjid shine kina cikin kakanni shaykhul islam ibn taymiyyah imam al-majlis ya zabi wangar rai cewa sunna ne mutum in zakai sallah wuri uku ga kai me ka daga hannunka yake wa hafidu hadda ji kan shi ma shaykhul islam ibn taymiyyah wa sahib al-fa'iq wal furu' da wa'anda suka zana al-fa'iq cikin fiqi a cikin mazhabin imam ahmad ibn hanbal da furu' a cikin mazhabin imam ahmad sunan littafi ne malam kuma yace nan gare ce waqti ya shaykhuna abdurrahman sari yace mu ma da muka zana wanga littafi wanda kace mai tafsirul allah ayan tafsirul allah muke karanta muku tafsirul allah sharinga malamin da ya zana bassam abdurrahman ali bassam yace malamin mu abdurrahman sa'di shi ma haka yake wa riwayatan lil imam shafi an samu riwaya mana imam shafi ba amr ibn hanbal kawai ba wa ta'ifatan min ashabihi sa'annan da mafi yawa a cikin almajirai imam shafi sun ce wuri uku ga ya kamata a daga annu wa jama'atan min ahli alhadis da mafi yawancin malamma kuma cikin malaman hadis anna raf' alyadayn yustahabbu fi mawadi al-arba هو إذا كان من التشهد الأول في الصلاة ذات تشهدين يكشوي أقيما أقيما دقا حنوما نقلوما شيني دقا حنو أنصنشي وري نقلو شيني مي سلن دكي دا تيا قدابيو انكي تيا فرقو انزاك تايش شكي مي شيك مغا دقا حنوك أنا فهمتاكو وانغا شيني أبين ديكي أنك في ذاتيو لما رواه البخاري عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل منذ الله نائي ولما في حديث أبي حميد عند أبي داود والترمذي وصحاه ثم إذا قام من الركعتين رفع يديه حتى يهاذي بهما منكبيه منذ الله صلى الله عليه وسلم يقفن شيء إذا يتاش دقى ركعة قدابيو ينا دقى حنونش هرية الدورة زواغا قافدونش قدابيو وذهب مالك في أشهر الروايات عنه وأبو حنيفة إلى أنه لا يثاب رفع اليدين في غير تكبيرة الإحرام ينا سن سكينا غنغا إمام أبو حنيفة ده إمام مالك سنشي إندي با كبرا حرما با سورا كبرا دقا عنه دقا با سنة نيمي كرفي با أنا فهمت أكو منا كبرا حرما أم بقى دقا عنه كبا كسان إندا سنة سكيما بكر سلم دفيمي da sun ce kana fahimta ko su maganganun da suke yin ga na Imam Malik da Imam Abu Hanifa ga ba yake kai daga hannunka bane wo yana cewa ba sunna ne mai karfi mana in baka daga hannunka ba bai rage maka wani abu a cikin sallah amma na farko nan baka daga hannunka ba akwai magana wurin nan kada ana fahimta ko aiwa wa hujjatuhum hadith Barra ibn Azib inda Abi Dawud رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا افتتح الصلاة رفع يديه ثم لم يعد يجي وي براء بن عاذ يجي ناقة من زون الله صلى الله عليه وسلم إذا ذي قبرا حرما إذا ذي فرتلا إنا دقا حنوش ثم لم يعد شيء يشرو بيليسا فصورا با أنا فهمتكم لم يعد بيليسا فصورا با وقد اتفق الحفاظ على أن قوله ثم لم يعد مدرجة من يزيد بن أبي زياد أحد رواة الحديث ما لن يكي ما ويكي وما لم يعدن
malumma huffaz shine malumma hadis, idan ka ce hafiz shine wanda yake ya ta hadisi daidai 100,000. Ana fahimta ko? Kuma ruwayan da ake cewa 100,000 hadisin nan ba kaman an Abi Hurairah radhiyallahu anhu ba, a ba kanan ba. Haddathana Malik, haddathana Shu'aib, haddathana fulan, haddathana kaza, haddathana kaza an Abi Hurairah qala Rasulullah, hakana 100,000. Yanzu ba sunan duniya muna da malaman hadisi amma ba mu da huffaz, to da abin yayi dan abin ganga. Allah ya sa mu dace ta so shi ya ce kun ce wai maganar nan wanda ya kara na mudraj ne, wal mudrajatu fil hadis ma atat min badi alfaz ruwati tasalat. Idan ka ce hadis al mudraj shine malamin da rawaito hadis cikin magana shi ya sa magana don magana yayi ya cika inda yake so, to shi yake ce mudrajatu fil hadis. Haka mai bai kuniya ya fadi, to shi kan in bai kuniya don an haddace shi dole. Wa taju aida bima rawa ruwiya an ibnu mas'ud inda ahmad wa abi daud wa tirmidhi la usalliyanna lakum salata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fasalla falam yarfa yaday illa marratan wahida. Hadisi abdullahi mas'ud ya ce wa mutane zan muku sallah irin sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya daga hannun shi kabbaran farko, sauran kuma bai daga hannu ba. Ya nuka cewa na farko ne shine mai sunna mai karfi. Kun fahimci jama'a? Wanda bai daga ma hannun shi farko ba, ba wai bai da sallah bane ba. Amma ni ba in yambi sallah don ina ganin sallan ba wani bai da wani ban sha'awa hakan ga. Wanga hadisi hasan wa tirmizi wa sawi ibn hazm walakinnahu lam yasbut inda ibn mubarak wa adda ibn abi hatim khata. Ibn abi hatim ma yake wa hadisin ma khata ne wurin abdullahi mas'udin ga, hadisin da aka ce an samu shi wurin ibn mas'udin ga riwayan ma kuskure ne. Ya za ce ibn mas'udin da ke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannun shi wurin guda kawai. Kuna fahimta nan abin da yake nufi kenan? Wanga duka ina son yanna maka cewa maluma sun kai matuka wurin kulawa da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah. Wa sarraha Abu Dawud bi annahu laysa bi sahihin bi hadha al-lafz. Abu Dawud ma yace wanga lafazin gama da aka ce ya daga hannun shi wuri da yannan ma wanga bai inganta ba. Fa nulahiz min hadha istihbab raf'ul yadayn fi al-mawadi al-arba wa hiya. Mala yace karshen magana dai za mu tantance manganu an so mutum musulmi ya daga hannun shi wuri fudu cikin sallah. Na farko inda takbiratul ihram, inda mutum zai yi kabbaran harma an so mutum ya daga hannun shi. Wa inda ruku, in mutum zai yi rukui an so ya daga hannun shi. Wa ba'da rafu minhu, idan mutum ya taso daga rukui an so ya daga hannun shi. Wa ba'da qiyami min tashahhud al-awwal, sannan idan mutum zai taso daga tayya na farko shi ma an so in zaka tayi shi ka daga hannunka. Allahu akbar shi ka daga hannunka wani fulun ga kenan. To shi mala yace ma yu hada min hadis, amfanin da ake samu cikin hadis istibab wa afriya dari inda takbirat ihram bi ijma'il ulama. Wanga nukta ne an so daga hannu wurin kabbar harma malumma duka sun dace. Wa inda ruku wa ba'da rafu minhu inda al-jumhur, amma wurin da za a yi rukui da tasowa daga rukui shi wannan an so amma wurin mafi yawancin malumma. Amma na farkon nan duniya duka inda malumman musulmai ne na ahlus sunna duka sun dace kan haka. Sannan na biyu an yakuna rafu ila muqabil mankibain, an so mutum kuma zai daga hannu ya kai zuwa ga kafadan shi, in ma kafada ko wurin kunni amma ba dokan hannu a manda da kunni. Allahu akbar ba yin haka nan, ko Allahu akbar kaman zaka mara kuma tunka ba yin haka nan. So shi ko da ke ba mu sallah yaran nan ko duba inda muke sallah ka zo Allah ya gulma ya Allahu akbar ba ka ke yi ba, ku tada hankalin ku. Sannan annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lam yaf'al rafu fi sujud, bazo Allah bai daga hannun shi lokacin da zai fadi ya sujuda ba. Kaga wani in zai sujuda ma sai ga yayi ya daga hannun shi ko ba gani.
sa'annan malam yake nabiya hikamullahi fi zalika kaseera hikiman dake hikiman Allah cikin daddaga hannunka yana da yawa muji ajma ulama ala annahu ibadatu lil yadayn daga hannu cikin sallah hannu ma shi mai na botan Allah bi shi ka wannan ba in ka daga hannu ma shi mai na botan Allah ne cikin sallah amma ka zauna ka kuma gawa wa talamasu hikman ukhra ay wa talabu hikman ukhra malum ma sun nemi wani hikima kuma daban banda cewa hannu na botan Allah me suka ce faminhum man qala daga cikin sa ko wanda ya fa zinatul lisalat wanga wanga na farkin shi bakin baba ne baba yace wai ai in zai sallah ma ba daga hannu ba kuma ba ka ba ado sallan ma ba ado ba mai wani kulliya gashi nan shekaran jiya da nake karanta wa sai shiga maganar baba ce zinatul lisalat daga hannu zai sallah Allahu akbar ai qabt ado ne yana gyara sallah kai man ka kai bakwai bakwai uku ai kana dan gyara gashi ga ko eh kana son in za gane ka kuma a gane ka kai dan ban shawa haka ko lokaci za ka yi sallah ya kamata ka daga hannunka kamar yadda malam ya fadi sannan malam yake wa minhum man qala rafu al-hijab bil qafla bayna al-abdi wa rabbi idan mutun ya daga hannun shi Allahu akbar kamar yana tarrab kanan da zai zo tsakanin shi tsakanin ubangiji wannan zai shiga tsakanin kai da Allah da ka ce Allahu akbar shi Allah ya sa ka tare wannan abin nan kenan ke zama kai da Allah ne yanzu haba don Allah bawon Allah ba ku gani ga duka baki da ne wa qalu bi tariq al kalbi bi harakat al jawari kuma sun ce idan mutum an kana daga hannu Allahu akbar ka aje ka ce Allahu akbar kana cikin sallah zuciyarka kuma na motsi shi mai na aiki ne yana kara aiki randa zuciya ko sai ya ko ka san magana ya zo ala wa inna fil yathati mudgha idza salahat wa idza fasadat ala wa hiya al qalb wa qala ash-shafi ta'zimu llahi wa ittiba'i sunnati an-nabi sallallahu alaihi wasallam wallahi imam shafi ya ga mun gura magana sab ya ga magana gabaria inji imam shafi yace wai daga hannu cikin sallan nan wai ba koyi bane girmama Allah ne da bin sunnan Annabi Muhammad ko da baka san wani hikima amma aka ce maka girmama Allah ne bin sunnan manzon Allah ne ayya ishe ka ko wa in tuti'u kuma ala rasuli an kun bi shi kun shari'a Annabi Muhammad malai yake karshe ce wala munafat baina hadhi aqwa wa ghairiha fa akwai maganganu dewa da yake malum ma sun fadi amma ba maganan wani na ture maganan wani bane yace saboda akwai hikima da asiri masu yawa a cikin shari'ar Allah wanda yake ba mu iya mu gane duka wal hudu wa ta'atu lillahi ta'ala min ajalli hikam wal asra mala yace kankantar da kai da yawa Allah biyayya yana cikin mafi girman hikiman da ke cikin bautan Allah so shi jama'a mun kare wanga babi hadisin ga kowa da yayi tarkizi akan shi hadisin Abdullah ibn Umar manzon Allah an zai salla ina daga hannun shi to shi an ka shiga wani masallaci kaga ba daga hannunsu ba su daga hannunsu to suna da wani fahimta daban ne amma ba za ka ce musu kafirai ba ba za ka ce musu ƴan bid'a ba ba za ka ce musu mushrikai ba su ma nasu fahimta kenan so shi wanga inda muka tsaya kenan in Allah ya kai mu masa mun sati kuma sai ku tashi kan sauran hadisan da ya gura mai ne mazan Allah ke sallah Allah ya sa mu dace Allah rufa muna asiri duniya sannan kuma ya rufa muna asiri lahira akwai tambaya na Eh. Ina so ne kuma kalma aso ne ce maka da Imam Shafi
da imam abu hanifa da imam malik suka ce istibab wannan nan suka ce istibab wannan mana sunna ne mana ba wajibi bane kuna fahimta ko nan ga istibab mashru wa hiya sunna sunna ne to ce istila'atun malum mafaki in ba kana bin malum ma ba da kanshi ka doki ka karanta kuskure kana farida mutane wani lokaci akwai lokacin suke cewa mustahab amma suna nufi da sunna mai karfi ana fahimta ko ayyawa Allah salamu alaikum. Na'am baba. Yanzu sallah ya bata. In dai mutum ya riga yayi kari. Ai abin da ake nufi da hadas shine mutum yayi kari. In ma iska ya fito mai ko wani abu. Lokacin nan sallah ya bata kenan. Sai ya tashi sai ya je alwallahi sai zai sake sallah. Sake sallah mutum zai yi. Ana fahimta amma ruwaya hadisin Abdullahi ibn Umar wanda Imam Tirmidhi ya rawaito wanda Imam Abu Hanifa ya dogara kanshi malum ma fahimci hadisin nan ba ka fa dalili da shi. Don hadisin ya ce idan liman in ya tashi in ya zamna in ya yi tayya kafin ya yi sallama shi alwallahi shi ya bata to saka shi ya cika to wanga ba ka fa dalili da shi. An fahimce ni ko? To Allah sa mu gane. Bangani kaman dabba ke cin fata dabban dake farautan dabbe ai za kan ga wani dabba ke farautan dabban shi akwai su to ke mun gane wannan dabba ne akwai dabban da ake ci akwai dabban da ba a ci ai mu dabban duka da yake yana da zaga sai yana da kamburi ba a ci wanda ke da mikhla min at-tuyur da zunan min as-saba ba a ci shi to shi kaman kare yana da akori ko da yake kamawa kaman zaki kaman damusa duka ba a ci su kana fahimta ko aiwa wanda aka ce makruh ne amma muna ganin haramu ne shine kyanwa ana fahimta ko kyanwa ma ba a ci don kyanwa ma yana farauta dan yana kama bera yana da akai fusa na kuma da abin ganga so shi ba kuma malum man sanin dabbobi sun ce duk dabban da yake yana da akorin da yake kama dabba to bai da kafu ana fahimta ko to shi muke ganewa kamar wani dabba ke ai to ashe ka gwada min ai ban maka hukunci kan abin da ban sani ba ai ko ko daga kauye ko suna kuna ci ko Opro da Kemberi to wannan su dabbobin da ake ana ci ai kaman abin kuregi ana ci ai babira bane ai kawa da bira kan ga Allah ya samu dace rabbu da ati da fi dunya asada wa fi lahi asada wa kina zawa na san kai son ka tambaye gudan nan ya tsana gudan nan man pam ko me okay ba shi ne abin ya tsana Kemberi shi ana ce Kemberi ana ce rabbu da ati da fi dunya asada wa fi lahi asada wa kina zawa na adkhilna aljannata wal abra ya aziz ya gafar ya rabbul alamin wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin